wannan yawa inda su guda biyu ne iri daya wannan aikin ake karasa ba a gama ba amma abin da yake cikin wannan shine a cikin wannan yawa wannan shi aka gama aiki gashi nan zamu shiga a gani ga location din sa nan shi ma ga location din sa nan sannan zamu shiga ciki yau ga shi nan inda yake dalabiyan din sa nan dan debo a hakan sa ba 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 bi jiran nan di an yi komai na da faɗa nan mun shigo sai a rage POP ne a gidan ko'ina ga kitchen nan da kofar ventilation a cikin kitchen a cikin inda yake yau guda biyu ne gidajen iri ɗaya komai da komai wannan ne aka gama aikinsa ya rage ƙararsa shi ne muka ɗauka wancan aikinsa ake amma dai wannan ɗin an sai da shi to shi ne muka ɗauki wannan abin da yake a cikin wannan shi ne a cikin wannan in an ƙarasa aiki komai da tsari duk ɗaya ne yawa